Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwan barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin darasin da muke koyawa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na 8 a cikin littafin Al-Jadid fi at-ta'bir wa at-takhadib li ta'lim al-lugha al-arabiyya al-juz' al-awwal. Ma'ana littafin har zai bana cikin littafin nan kuma za mu yi darasi na 8 a cikin littafin insha Allah subhanahu ta'ala. Malam ya fara da cewa الدرس الثامن درس يتقص سيتي المشد كم كوكو متاجن كي المرأة مدوبي السمك كيفي الحس fatsa ko kuma abin kama kifi ko kace fatsa wani abin mai kama da fil ko kace mai kama da allura din da ake kama kifi da shi. Al-bahru rafi, an-naharu ƙorama. Sai yace muktar, yace hal afadarta ya Abdul Hakim, shin ka karya ya kai Abdul Hakim, shin kai karin kumallonka ya kai Abdul Hakim? Abdul Hakim yace na'am afadartu ma'a abi wa ummi wa akhi wa ukhti. Yace na karya, na'am afadartu na karya, ma'a tare da abi babana wa ummi da mamata wa akhi da dan uwana wa ukhti da yar uwata. Sai muktar yace aina akhuka, ina dan uwanka yake? Sai Abdul Hakim yace zahaba li yaktasila, ya je domin yi wanka. Zahaba ya tafi li yaktasila domin yi wanka. Mukhtar yace aina ukhtuka, ina yar uwarka take? Sai yace Abdul Hakim yace ukhti fil ghurfati tamshidu sha'raha, sai yar uwata tana daki tana taje kanta. Tamshidu tajewa kenan. Al-mushdu makum shine mushdu, tamshidu kuma tana tajewa. Sai kace tamshidu sha'raha bil mushdi, tana taje kanta da kum. Sai Muktar yace bima za tamshidu sha'raha, da me take taje kanta? Bima za da me tamshidu take tajewa sha'raha gashinta. Bima za tamshidu sha'raha, da me take taje gashinta? Sha'ru gashi. Nan da yace ukhti fil ghurfati tamshidu sha'raha, ya uwata tana daki tana taje gashinta. Gashi shine sha'ar. Sai Abdul Hakim yace tamshidu, da yace bima tamshidu sha'raha, da me take taje kanta? Sai yace tamshidu sha'raha bil mushdi amama al mir'a, yace tana taje kanta gashinta kai bil mushdi da kum ko kuma kace da mataji amamal mir'a, a gaban madubi. Mir'a shine madubi. Mukhtar yace aina ummuka, ina mamanka take? Sai Abdul Hakim yace ummi fil hadiqati, mamata tana cikin lambu. Taqadiful azhara, tana tsinkan fure. Azhar sune fure, zaharun fure guda ɗaya, azhar furruka. Taqadifu tana tsinka kenan. Muktar yace aina khadima, ina mai aiki? Aina khadima, ina mai aiki take? Sai Abdul Hakim yace al khadimatu tagli samaka fil mikla. Sai yace al khadima mai aikin gida ko yar aiki ko mai hidima, tagli tana gasawa. Tagli shine gasawa, tana gasawa kenan. As-samaka kifi fil mikla, a cikin abin gasa kifi. Sai Muktar yace man sada samaka, man sada samaka, waye farauto kifin, ma'ana waye kamo kifin? Sai Abdul Hakim yace sadahu khali bishissi, yace khali ma'ana kanin mamata kenan. Khali baffa ko ankul ko kace baffa dai. Khali kanin mama ko yayan mama, tana ce mai ankul ko ankul dai ko
suke kiran shi da Hausa, kanin da ya mama ko yayan mama shine khalun, shine khalun. Za ka yi cewa khali ka yayan mamanka in ka ce mai khali ko kanin mamanka, amma ammu shine kawu. Auki kawu ka ga yawa na tuna kawu kenan shine khali. Ka ce khalun kawu, khali kawuna. Sadahu khali kawuna ne ya furto shi bil hissi da fatsa. Ga kun ga hoton fatsa nan, wannan ita ce ake cewa fatsa. Na'am, sai ya ce Mukhtar ya ce mata sadahu yau sai ya farauto shi. Sai Abdul Hakim ya ce sadahu ba'da shuruqi shamsi, ya farauto shi ne bayan bulluwar rana ko kuma bayan shuruqi, hudar rana kenan, bayan rana ta bayyana ta yi sai Mukhtar ya ce asadahu miyal bahari am minan nahari, shin ya farauto shi ne da karafi koko daga korama. Sai Abdul Hakim ya ce sadahu minan nahari, ya farauto shi ne a korama. To ga tadrib yan uwa, sai a kokarta a ringa yin tadrib, shine ma'ana practical. Sai ce imla firaga bima yanasib, ka cika wannan gap din da abin da ya dace. Sai ce ana amshu sha'ari bi, ni ina taje gashi na da, mun faɗa sunan kum sai ka sa kum a nan gurin. Sai ce ko ga sai nan gurin ce aqdiful azhara min, ina tsinkan fure daga, mun faɗa sunan gona ko kuma mun faɗa sunan lambu a nan gurin sai ka sa ma'un, mun faɗa sunan ruwan wani abu ma, sai ka sa mai ce ma'u kaza, ko mun faɗa ruwan rijiya a darasin mu da ya gabata. Milh, sai ce milhu gishiri kenan, ma'u kaza gishiri, wa ma'u kaza kuma ruwan kaza azbun mai daɗi ne. Ya ce naqli samaka fi, muna gasa kifi, naqli muna gasawa kenan, samaka kifi fi a cikin me. Sai ce nasidu samaka, muna farauto kifi nan gurin, bi da me, mun faɗi sunan fatsa, wannan ita ce fatsa kuma mun faɗi sunanta. Sai ce darar ashamsu sabaha, mun faɗi hudowar rana ko kuma haskawar rana da safe, sai ka faɗi ta a nan gurin. Sai ce ashamsu sabaha, rana da safe. Insha Allah za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.